Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Akwai mutanen da naji ana kiran sunansu a cikin waɗanda nake complain a kansu, amma ba na jin daɗi da ake saka sunansa a ciki, saboda su waɗannan mutanen rayuwa ce muka yi wanda kuma muka taimaki juna, ko in ce na taimake su suka taimake ni. Matsala kawai muka samu a hanya na tafiya, wanda gobe ma za mu iya samu mu daidaita, jibi ma mu samu mu daidaita. So ba a ɗaukan wannan abin a matsayin wani a ce wani ko butuli ne ko wani abu, ba sa ciki. Waɗannan mutane kuma su ne Ali Nuhu. Duk abin da ya faru tsakanina da shi ni ne karami, so ku ɗauka cewa laifina ne. So ba na son ji ana kiran sunan shi ko an kafa hoton shi a rika faɗan abubuwan da ba su dace ba. Na mai biyayya a baya, kuma har yanzu na yi masa biyayya, kuma zan ci gaba da yi masa biyayya izinin ta'ala. Sai kuma Abdul Ahmad, duk hayaniyan da muka yi wannan yana iya faruwa a hanya, saboda tun da nake da shi ba mu taɓa samun matsala ba, sai a wannan lokacin siyasa da ya jawo kuma ya wuce. Abdul yana ɗaya daga cikin wanda ya iya tunawa da ni a lokacin da nake cikin wani yanayi a wannan lokacin. Dan Abdul har mota ya kawo min, har gida ya kawo min mota. So kun ga babu abin da zan ce masa sai dai in ce Allah ya saka masa da alkhairi. So kuma me na yi masa a baya, ni ma na kyautatawa, ni ma ko so ɗaya ne dai yayi min, kuma bana ɗaukan abin a matsayin kawai ba komai ba. Sai Murtala Buloko, shi ma bana so in ji ana zagin shi, saboda ya yi min abubuwa da dama na alkhairi. Har yanzu abubuwan da yake na zagi na da kuma me yake yi, har yanzu ban dora alkhairin da ya min akan sharrin da ya min ba. Dan Buloko, lokacin da nake cikin wannan yanayin, Buloko motarsa ya sayar ya kawo min kudin na yi amfani da shi. Motarsa ya sayar ya kawo min kudin na yi amfani da shi. So ni ina da kallon duk mutumin da ya taimake ni, wanda ya bani miliyan 1 yau, zan gode masa, zan girmama shi. Idan wani ban miliyan 100 gobe, ba shi zai sa in ki girmama wanda ya ban miliyan 1 nan ba. Akwai ire-iren su waɗanda suka yi min irin waɗannan abubuwan. Wasu ba na kuɗi ba ne, wasu na shawarwari ne, ba su gudu ba su tafi sun banni ba. Za mu haɗu time to time, amma yawancin waɗanda wato suke iya bani shawara, kusanci sababbin abokai ne da na haɗu da su, da kuma wasu waɗanda suke wajen masana'antar. Amma waɗannan mutanen da na lissafa, da Allah a daina kafa hotonsu ana faɗan abubuwan da ba su dace ba. Ba na jin daɗi sosai, ban jin daɗi. Kuma masoyana da suke taya ni da addu'a da shawarwari da abubuwan da ya kamata, har ga Allah ina matuƙar godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bani ikon faranta muku. Amma fa ba shi zai hana goben sake muku kuskure ba. Amma sai ana yi, ana yafewa, ana kuma jan hankali. Waɗanda suka girme mu, malamanmu, shugabanninmu, sun fi mu experience. Musamman 'yan siyasa suna ta bani shawarwari, saboda kun san harkar tamu bambancin da siyasa, su kawai zaben su ake yi a dangwala wanda ya fi wani jama'a a ci. Mu kuma namu kawai Allah ne yake zaben ka, ba wani ne ya ce maka a zabuwa ne ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.